An dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a Najeriya saboda tsaro. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya (NRC) ta ce ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a ƙasar saboda tsaro. Labarun barka da yau tare da ni Ibrahim Lawal Zaria daga nan sashen Hausa na DM News. Ku kasance da mu domin sauraron labaran gida da na ƙetare. An dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a Najeriya saboda tsaro. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya (NRC) ta ce ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a ƙasar saboda tsaro. NRC ta sanar da hakan ne a shafinta na intanet a ranar Alhamis da rana. Hakan na zuwa ne bayan da aka kai wa wasu jiragen ƙasa na hanyar Abuja zuwa Kaduna hari har sau biyu a jere. Harin farko ya faru ne a ranar Laraba da yamma kan jirgin da ke tafiya Kaduna daga Abuja, sai kuma hari na biyu ya faru a ranar Alhamis da safe akan jirgi mai tafiya Kaduna daga Abuja. Wasu da lamarin ya rutsa da su a cikin jirgin sun ce harin ya jawo lalacewar layin dogon da jirgin ke bi. Sanata Shehu Sani wanda ke cikin fasinjojin jirgin ya ce ranar Alhamis da safe an kai hari kan jirgin ƙasa, sannan da yammacin Laraba jirgin ya taka nakiya, sannan aka buɗe masa wuta a daidai setin da direba yake da kuma tankin jirgin. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Lawal Zaria daga jihar Kaduna, Najeriya. To duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Ibrahim Lawal Zaria da na gabatar da kuma sauran abokan aiki na nake cewa ku huta lafiya.